shi zaman rayuwar duniya baya nufin cewa ba za a zauna ba a samu matsala ba. Idan ka ce za ka zauna da mutumin da ba za ka samu matsala da shi ba a duniya, to ba za ka zauna da kowa ba. Ba za ka zauna da kowa ba. Domin kai ɗin ma kana da matsala, haƙuri da kai mutane suke yi. Saboda haka kai ma haƙuri da mutane za ka yi. Ya ayyuhal lazina amanu jitanibu kathiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ismun. Mu guji yawan zato, saboda da yawa dukkan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, wannan muhimmiyar magana ce. Dukkan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, ba yawan qiyamul layli bane, ba yawan azumi bane, ba yawan azkarai bane, ba wasu ismai ne suka sani wanda wasu ba su sani ba. Kyautata wa wani dan uwansu dan adam suka yi, suka sami wannan aljannan saboda shi. Duka ban fa maka istisna'in ko ɗaya ba.